aya ce cimaka mafi daraja ga al'ummar garin tchaduwa da ke gundumar Agi ta garin Maraɗi, saboda tasirin da ake samu cikinta. Shekara da shekaru, mutanen garin tchaduwa ke riƙe da kambun noman aya har ma da kasuwancinta. Wannan ita ce kasuwar cimaka mafi girma da aka gina wa mutanen wannan gari, sai dai aya ce ta ƙwace saboda mahimmancin da ke gare ta gare su. 'Yan gari da baƙi har ma da makwabtan ƙasar Nijar irin su Najeriya na shigowa cin kasuwar suna hamdala. Kowa na zauwa na jin daɗi tunda muna da 'yan kasuwa ƙanana wanda za su zuwa ƙauyuka su tawo su kawo nan tchaduwa ita ce helikwata su zo su saida, kowa in ya kawo zai saida Allah zai bashi rabo ne tunda su kayan gona kala-kala ne, sartu ita aya mayan aya ita farashin ta bai tafiya kala guda. Kahin a gina mu wani ne kasuwa, muna tsohon kasuwa ta can tsakiyar gari, can ne muke, to a lokacin nan daga nan muke ɗauka aya muke kai ta jibiya. Idan muka kai ta jibiya to lokacin nan duk motocin da kake gani a jibiya ne ake loda su. In Lagos ne daga can ta tai, in Kano, in Sokoto, in ina ne daga jibiya za ta yi lodi, amma muke ɗauka ta daga nan mu kai ta jibiya duka mu tara kamar da ka gani ta nan tare. To da ta ka san yanayi da Allah kawo rihewa boda, to kuma abin sai ya tsaya. Yanzu kau alhamdulillah dangance da wani ne kasuwa ga ta ginanna ga kowa shigowa ga ta hitawa. Kenan duk buhun da ya shigo nan wurin an samu diya gare shi. Kenan kaga gari ya amfana. Kasuwar aya ta garin tchaduwa ta ƙara haɓaka ne bayan rufe bodar da shugaban ƙasar Najeriya Buhari ya yi a wa'adin mulkinsa na ƙarshe. Mutanen da ke haɗuwa a jibiyar Najeriya sun ci gaba da shigowa Nijar don ci gaba da sayanta suna fitarwa. Don haka saboda mahimmancinta gare mu shi ya sa mu ma muka biyo su muka dawo gida kamar yadda suka je suka same mu a gida. Suna hulɗoɗin nan muna yi hulɗoɗi tare da su, to shi ya samu ma muka biyo su a gida muka zo muna wannan kasuwai saboda tana da muhimmanci a gare mu. Don haka ko ina aka kai kasuwa aya a nan Nijar to za mu iya zuwa mu kasuwa aya. Ayan nan mu ta yi masara muhimmanci a wajen mu, ta fi ta muhimmanci saboda ita muke karuwa da ita muke saya mu sayar mu sai masarai mu amfani da ita. In ka gane ta koshi harkokinta masu kyau na harka aya. Ita dai aya abu ta fuskanta nau'in ana soya ta, ana kuma yin kunu da ita, sannan ba hakan daga Najeriya ana juya ta ga wajen ruwa a hauya ta a yi mata 50 kg kamar da aka yi Dangote zuwa ƙasar America. Duk da ci gaban da kasuwancin ayar ke kawowa a wannan gari, ƙungiyar kasuwar aya sun yi kira da gwamnatin ƙasar ta Nijar da su kafa wani kamfanin da zai rinka sarrafa ayar don amfanin ƙasar a yau da kullum. Mansur Sani, AL-MANSOUR TV. AL-MANSOUR TV. AL-MANSOUR TV. Hantsi leƙa gidan kowa.